Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Mai ƙwanƙwasar zukata da tsoro, menene mai ƙwanƙwasa? Wa ma adraka mal-Qari'ah. Kuma mai ya sanar da kai abinda ake cewa mai ƙwanƙwasa? Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Ranar da mutane za su kasance kaman ‘ya'yan fari a warwatse. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Kuma duwatsu su kasance kamar gashin fata a bar kaɗewa. فأما من ثقلت موازينه. To amma wanda ma'auninsa suka yi nauyi. فهو في عيشة راضية. To shi yana cikin wata rayuwa abin yadda. وأما من خفت موازينه. To amma wanda ma'auninsa suka yi sauƙi babu nauyi. فأمه هاوية. To uwarsa ce hawiya. وما أدراك ما هي. Kuma me ya sanar da kai mai cece ita? نار حامية. Wuta ce mai tsananin zafi.